Barkanku da warhaka 'yan uwa da abokan arziki. Za mu wuce kai tsaye cikin labarinmu na yadda saurayin ƙawata ya ci ni. Ya faru ne da muka je gidan shi, gidan baƙi, na raka ƙawata. Bayan mun isa ya bamu ɗaki kowa da nashi, muka gaisa da shi sosai sai suka tafi nasu ɗakin shi da ƙawata. Ba a jima ba ya ce mata zai je ya kawo mana abinci. Sai ya fita a ɗakin ya dawo ɗakin da nake. Bayan ya dawo ɗakin da nake sai ya ce min meye nake son na ci. Na ce mishi komai ya kawo ma ni kan zan ci. Sai ya ce min har da shi kenan. Abin ya bani mamaki, na yi mamaki ƙwarai da gaske. Kawai tambayar shi na yi ina ƙawata, ya ce min tana ɗaya ɗakin wanka za ta yi. Ni kuma zan je ne na kawo muku abinci. Sai na ce to shi kenan Allah ya tsare. Sai ya ce min na tambaye ki ba ki bani amsa ba. Na ce komai ka kawo zan ci. Sai ya ce min har da shi kenan. Na ce kamar yaya ban gane ba, wai na gane abin da yake nufi kawai dai ina manna mishi ne. Na ce ni ban gane ba. Ya ce to ya gwada mun. Na ce mishi a'a dai yanzu muna jin yunwa ya je ya kawo mana abinci. Ya ce ai shi tun shigowar mu da ya ganni ya ji gaba ɗaya hankalin shi ya tashi. Da zan ba shi dama da na more, da zan ga abin da ban taɓa gani ba, sai ya mun alkhairin da ban taɓa tunani ba. Maganar shi ya ɗaure min kai amma da shike ni ma 'yar hannu ce kuma ni ma ina son abin da ya ce min. Sai na yi shiru kawai na yi murmushi na ce mishi to me yasa yake min irin wannan maganganun, ko yana gwada ni ne? Ya ce ma inda gwada ni zai yi ba ta wannan hanyar zai zo ba, kuma da ba da kanshi zai zo yana min wannan maganan ba. Kawai dai idan na yarda na ba shi haɗin kai duk abin da nake so zai min. Sai na ce mishi to ƙawar tawa fa na ci amanar ta kenan? Sai ya ce ai hakan bai zama cin amana ba. Tunda ita ƙawata ce ni ma ai ban san ko tana min irin hakan ba. Gaba ɗaya na ji kalamansa sun daki kaina. Kuma dama ni ma ina son shi. Saboda tunda na ƙyalla ido na gan shi na ga ya min a yanayin namijin da nake so. Ga tsayi ga faɗi. Na ce to daga gani wannan zai iya taɓuka wani abun. Bayan muna ɗan hira sai ya ce min to yanzu na fito mu je mu sayi abincin tare man. Sai na ce mishi a'a idan ta fito ba ta same ni ba za ta yi zargin wani abu. Sai ya ce a'a bara ma ta fito ba. Ai sun gama magana da ita ya san yanda zai yi. Na ce mishi a'a dai ya je ya dawo. Bai dawo ba, bai tafi ba. Kawai ya ce min na ba shi haɗin kai shi ya ma ƙosa ba zai iya jira har sai ya je ya dawo ba. Kawai mu yi ko da na mintuna 2 ne kafin ya samu ƙarfin da zai tafi wani guri ya je ya yi mana wani abu. Bai yi wata ba yana nufo ni yana maganarsa. Ya sa hannu ya ɓalle min ɗin rigata. Ina riƙe hannun shi yana ce min ki bari babu kyau hakan, ke ma dai kina son wannan abu. Ko cutan kanki kike son yi ne? An taɓa yi miki kyautan da ya baki mamaki ne? Na ce mishi ni dai ya bari. Ya ce min a'a ai ban isa in ɗaga mishi hankali in bar shi haka ba, kuma ya san cewa ni ma da na gan shi na ji wani abu saboda shi ya shaidi kanshi shi namijin gaske ne, kuma na bari ya tabbatar min da gaske yake. Shi kenan na saki jiki da shi tunda dama marmarin abun nake yi. Shi kenan ya ja min ɗin rigata har ƙasa. Rigan ta faɗa na cire ta. Ya kwantar da ni a kan gado sauri dai. Ya fara shan min nonuwana yana sha min nonuwana yana lashe su. Yana girgiza su hakan nan. Na fara nishi ina numfashi dai. Ina tsoron kar dai ta zo fa ta ce za ta zo gurina kuma ta zo ta same mu a wannan yanayin. Kai kafin ka ce mai na ba shi haɗin kai, ya ɗaga ni ya juyar da ni. Ya juyar da ni ta baya. Ya yi min rumfa. Ya sa hannun shi yana shafa nonona ta baya, yana shafa nonona ta baya. Yana shafa nonona ni kuma ina ta sumbatu. Ɗin ba. Shi kenan ya zauna a kan gadon. Ya yi zaman 'yan kaciya. Ya kamo kaina. Ya sa a kan kaciyarsa. Ni kuma na fara tsotsa nan take. Ina lashewa ina tsotsa ina sama da ƙasa da kaina na riƙe ina girgizawa da wannan 'ya'yan ƙwayayen guda 2. Ina mulmula su da harshena ina bulbul ina mulmulawa.
ina sha ina tsotsa, yana ta jin daɗi yana min sumbatu. Zan baki abin da kike so, zan miki kyauta, lashe min su. Wayyo! Na mutu na lalace. Haka kika iya, haka kike da daɗi 'yan nan. Zan baki mamaki. Haka yake ta sumbatun shi ne kuma ina jin shi. Sai lailaya mishi 'ya'yan gwaiba nake yi, ina lasan kan kaciyarsa har ya kawo ruwa. Haka na sa kai gaba ɗaya na shanye wannan ruwan, na lashe su gaba ɗaya na tanɗe su. Bayan ya gama wannan kuma ya ɗago ni, ya kwantar da ni a kan gado, ya yi min rumfa. Kawai sai na ji yana ƙoƙarin zura min goron shi cikin gindina. Na fara jin daɗi har cikin kaina. Har cikin kaina nake jin daɗin ina iyo. Ya zura min goron shi gashi gindina ya kawo ruwa. Sai cakal, cakal, cakal kawai kake ji yana ta yi da sauri, sauri da ƙarfi, ƙarfi yake yi. Ina ta ihu, ya rufe min bakina da hannun shi. Yana matsa min nonuwana da ƙarfi yana murzawa. Ina ihu ina ɗan yin ƙara yana rufe min bakina cakal, cakal kawai kake ji sai kuma numfashi da gurnanin da yake yi. Kina da daɗi wallah kina da daɗi. Ai ban sani ba sai yanzu me yasa kika min haka ba ki bani haɗin kai ba da wuri. Ni tun da na ƙyalla ido na ganki gaba ɗaya na ji jikina ya bani za ki yi daɗi 'yan nan. Zan baki mamaki, zan baki abin da kike so. Sai amsa mishi nake ina ce ya ƙara. Yake ce min da daɗi nake ce mishi eh, in ƙara nake ce mishi eh. Sai cakal, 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 cakal in yi ɗan yi a hankali sai ya fara yi da ƙarfi. Kafin ka ce mai gaba ɗayan mu muka kawo a lokaci ɗaya tare da jin daɗi. Muka kawo gaba ɗayan mu kawai ya saki murmushi yana kallo na. Ni kuma sai so nake yi ya ƙara bai gajiya ba. Haka ya ci gaba da cakalata yana cakalata yana cakalata sai da muka kawo sau biyu. Ya ci gaba da sarrafa ni yana sarrafa ni sabida ƙwararre ne shi ɗin. Cikin iyawa yake jujjuya ni yake mulmula ni. Bayan ya gama mun kawo sau biyu kenan. Yayi saurin tashi ya sa kayan shi. Ni ma na tashi na sa nawa kayan. Ya bar ɗakin. Bayan barin ɗakin shi da mintuna 5 sai ƙawata ta dawo take cewa gwanin nata ya je siyo mana abinci har yanzu bai dawo ba. Bata san cewa sai da ya zo ya ci abincin sannan ya tafi ba. Ni ma kuma bata san na gama cin abincin ba kenan. Abincin da ya fi abinci daɗi kenan. Wayyo daɗi.